manzannin waye ubangidansu annabi, annabawan waye ubangidansu annabi, waliyan waye annabi wajen su annabi, sahabban waye ubangidansu annabi, mu kuma tantiran waye namu annabi, waye na Allah kuma annabi, waye dan gatan Allah annabi, waye masoyin Allah annabi, waye barin Allah annabi, wai annabin nan ya kai ne. Kai ne gurin Allah, wajen annabawa, wajen manzanni, wajen mala'iku, wajen mutane gurin Allah. Mu ma ga mu wanda suke mutilai ma kai ne namu. Ka tsaya can kuma ba nan ka kare ba. Kai ne annabi a sama, kai ne annabi a ƙasa, kai ne annabi a yanayi, kai ne annabin tsofaffin can, kai ne annabin kafin zuwan duniya, tun kafin ta na da Allah da salati, kuma Allah baya salati ga babu. Ta'i inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Tuntun yake yi, yau kuma ina yi, gobe kowa ya mutu. Ashe kai kadai ne rayayye, kuma ana nan ana yi. Karimi da ka fitar kasar da ki kwatankwaci. Ba a ga jikinka ba Allah na girmama ka, baka zo ba ga sunan ka can a taura ga kanan a injila ga kanan a zabura ga ka a kutubu samawiya gaba daya. Ka zo duniyar kai mata kwaskwari ba, duk aya da sunanka in ma zahiri in ma zamiri, in ma kaulatan ɗinka in ma hakuri, in ma ko kuma ko kinaya in ma alkunya. Mai suna barkatai an rasa wanne Allah ya so ya kira ka, da annabi Muhammadu ko da nabiyun ko rasulun ko da'i ko malakun ko shahidun ko shahidun ko nurun ko nawwarun ko mubiyun ko zakirun ko imamun ko muzakkirun ko da'a ko mudassirun ko muzammirin. Wai wanne Allah ya son kira ko yasin wanne ke kiran ka ne, Ahmadin da ibada ko Muhammadun ko Raufun ko Rahimun ko mai mulkin da ibaka ya Muhammadu Rasulullah. Wanda suna ne bai tsaya cak akan ka ba, ya Abdullahi ya cikakken bawan Allah, kuma yau ga ka shugaba kowa an baje shi. Dan kai ne ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatimin nabiyyin. Daga kanka ba wani mai zuwa, dan iya biyayya ta kare, yau ilimi kuma ya toshe, zuwan Jibril ya yanke, sannan wahayi ya kare, sabon littafi babu wanda za a durkusa a gaida ya kare, abin bi kuma babu, wata shari'a sabuwa ta cike, cika kuma ta cika, ba a bar shari'a da gefe ba. Duk abin nema ka ɗauka, duk abin miƙawa ka bada, abin da ake so ka cika, Allah ka kawo kuma ka nuna sannan ka bi, ka cika burin Allah ka. Har yace to ai ka gama al-yawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ka cike tub mai ya rage sai dai a soka. Wata kauna za mu maka, kauna ake maka jinjin, dan kai ake tsokana ka ce Allah ya hakuri. Ba a taba tsokanar wani ba, ba dan da yake ce Allah ya hakuri. Akwai sai shi da yake fara Allah karka zaftar da su. Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Din da farin sa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw bi'tina bi azabin alim. Duk wannan abin da suka yi gashi dai mafi gaskiyar annabawa ne, mafi gaskiyar manzanni ne. Baka taba jin wani annabi da sunansa da ubangiji afkan ba, babu kowane annabi kan sunansa daban, sunan Allah daban, amma sunan Allah koya da manzan Allah yake, sunan manzan Allah koya sunan Allah yake, tare suna tafiya. Mudafun wa mudafun ilayhi, rasulullahi, habibullahi, aminullahi, nurullahi, shafi'ul wara, kaza haka kan shi da Allah. Har Allah ce dauki sunaye na ka dauka. Ni ne rahabanu, kai ne rahabatu. Ni ne mai kiyama, kai ne rahimu. Ni ne mai mulki tasiri a hannunka. Ni ne mai bayarwa a karba a hannunka. Ni ne mai budewa dumbuza ka zuba. Ni ne mai hanawa tare ka kare su je da yin shirka. Ni ne masani a duk ilimin a bakinka. Ni ne kundi a duk tsayarin a gurinka. Ni ne abin bi yau sai an bi ka. Ni ne mafadi a ji faɗi na a bakinka. Ni ne mai mulki zo ka zauna a kursiyin tawa. Ni ne mai girma ta hoka ta fara da takalmi. Ni ne ba da harafi kuma ya ne kake da ni fa auha ila abdihi ma auha. Babu dan aike. Ni ne al-mutakabbiru al-jabbaru zul jalali wal ikram, na karfin kowa, amma yau na rantse da kai ya Muhammadu Rasulullahi mai bin sunan Abdullahi. Ana alamin shirka, ina rantsuwa da garin da gumaka. An tila man da gumaka nace ni la yadullu rabbi wa la yansa. Ni ba na manta komai. Na san da gumakan girman wanda yake a garin ya baje min ganin gumakan, dan haka sai ce la uqsimu bi hadzal balad. Rantse da garin da gumaka da kowa, saboda girman wanda yake garin ya baje girman gumakan da suke garin. Me yasa karfin manzon Allah ya fi karfin a duba cewa akwai gumaka a garin,
wannan madaukakin girman shine fa ubangidanmu, shine jagoranmu, shine gatanmu, shine faharinmu, shine macecinmu, shine takamanmu, shine gadaranmu, shine tsarinmu, shine garkuwar da muka dogara da shi. Wannan ne muka keta kowace irin al'umma. Kowane annabi, kowane manzo in yazo gaban mu dan maula ne. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garafan min al-bahri aw rashafan min al-diyami. Dukkan wani annabi a gaban manzon Allah ne ma yake. Garafan min al-bahri dan kan fito daga kogi a bika masa. Aw rashafan min al-diyami ko dan bashi wani yayyafi da kogin rasulullah. Dukkanin su ne ma suke hannun manzon Allah. Sai kuma ya faɗa ake yau kun annabi ya ga dama a yau mulki ya mace kifto da kabari waye zai fito? Waye zai fito? Duk ibadar kai ki buɗa aljanna ya za ka shiga? Ya za ka shiga? In ya kice kan wa zai tsira? In ya zuwa gaban alashin wa za a kula? In ya kiba da Allah wa za a magana? Babu. Allah ne ya dau zafi ya ji kula kowa ina makarkata kowane annabi da bai waki. Kowa ga ta yake ta kaina yake nafsi. Kowa ne maka sarki. Mutum ɗaya ake nema tankar da malala gashin tinkiya. Shi ne wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah yake da shi. Mai wanne farin jakada din nan Muhammadun Rasulullah. Karimin da ba a cewa ga daidai shi wanda ka raba shi da annabi ya kasu. In kuma annaba an faɗa annabi to shiru ake. In an kama zan Allah kawai ake. In an ce ga annabi sai kallo. Ba a san ya yake ba. Ba a san ta ya fara ba. Kuma ba zan ba shi da ƙarshe. Ba a san me ya kamfato ba. Ba a san yadda zai jefa ba. Ba a san yadda ike ba. Kawai abin da muka sani muna da ubangidan da baya korewa. Muna da annabin da baya korewa. Da tsantsuna waliyai nasa, tantirai irin mu nasa, nagari nasa, watsatsu kuma nasa, mai isa nasa, wulakantacce nasa, shine mai gida shine mai dawa. Na ciki na kira na bata na nema, mai ido ina rufi ko makaho yana samu, mara kafa na nema gurgu kuma ina samu, na ciki ina nema nan da wata ya ɗauke. Allah na kauna sannan bayi suna samu. Allah na kira da sannan annabi yana bamu. Allah ina ɗauka shi sannan ina jan mu a jika. Allah na wanke shi kuma ana wanke mu dan annabi. Allah ina ɗauka shi kuma annabi na cewa a zo a je da mu. Allah na azaba masa annabi kuma ina taka mu. Allah ina ta gajiyar mu kuma annabi na ta ku tsoro ku taho kar ku gajiya. Wanne ne wani ɗaya ne mai suna a al'arshi Muhammadu Rasulullah. Babu rai yake da manzon Allah yi wahala. Za ka yi cewa ma kana da kuli yu'azibuhum wa anta fihim. Mutakar kana cikin sa zan musu azaba. Ya zan musu azaba. To ga yawa kowa ga yawa mikiyinka. Anna Muhammadan ma ana fi qulubina wa ajsamina wa hubbuhu yamurru bi mururi dumumina abadan wa la nufarriquhu abada. Yawa maki annabi ina tare da mu. Yana jiki yana cikin fata yana zuciya jinin mu ina kewaya da kaunarsa billahi allazi da fata ainin ba abin da zai raba mu da Muhammadu Rasulullah. Dame wa zai fa kai so Allah, wa zai fa kai kyara Allah, wa zai fa Allah kuma ibarka, wa zai fa da Allah sannan ya barka, wa zai yi wa Allah kuma ba da kai ba, wa zai zo wa Allah kuma ba da kai ba, wa zai samu Allah ba da kai ba, me za wa aiwa Allah ba da kai ba, me Allah yake nufi in ba da kai ba, me isa idan kana da kowane addini ce ya expire. Wani addini ne yake ci? Ina Yahudancin? Ina Nasarancin? Ina Budancin? Ina Hanifancin? Ina Sabi'ancin? Duk wani addini wa man yabtaki gairan Islam dinan fala yuqbalan lahu min. Wa fil akhirati min al-khasirin. Kowane addini ka tuna ma nan baya aiki. An dakatar da zuwa mai gida. Mai gida ya mai guri ne ya zo mai tabarma tashi ka tafi ba mai ka dauke ba. Tashi tabarma ka ce wurin ka ne duniyar ka ce imanin ka ne ki duniyar ka ce ko Allah ka ne. Duniyar ba ta ka bane ta mai ita ce, gurin ba naka bane na mai ita ne, Allah ba naka bane na mai shi ne, kai kanka ba na kanka bane. Kowa idan ka duniya dan haya ne, kowa ya zo duniya dan haya ne kuma sai ka biya kudin haya. Mai duniya ɗaya ne Muhammadu Rasulullah. Komai nasa, kowa nasa, komai arzikinsa. In ka huta rahamarsa, in ka samu arzikinsa ne, in ka tsira amanarsa ne, in ka yi kuma biyayyarsa ce, in ka rasa kinsa ne, in ka rasa dan kaki masa ne, kana
ake yi kowa izo haka zai tashi kan da kan sigidir da kashe kan gyauto nan farin yanki a yanki a karfin ne ka